ba abin da yake burge ni a wannan wajen da saukon nan kawai in dinga hawa ina so hau wannan da lifta ka hau ba ne ne sasa san tunani wai me ne lifta subhanallah sannu nana kafra yau da kullum muna ba da tsari muna bayar da daddaya wannan su ne dogon riga na mata a baya masu kyau yau gani a kantin kwari muna ba da tsarin kaya iri daban-daban kaji kantin kwari ina kenan kai kaka musu karya mana dan kawai kaga wani ya hadu a da Allah wani jabsakol na movie kanawa ba kun ce ko da me aka zo an fi ku ba to mu ga namu yanzu gana tsokanar kanawa kenan gaskiya ne ga namu kantin kwarin ko kantin kwari ma ba za su ja da mu awa ko a Kano ba za a samu wannan bayi mutumin a Kano ka daina zagin Hausa yayi